Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdullah Muhsin ya bada wannan kisa. Yake cewa wani alkali ne ɗansa ya zo ya same shi yake cewa baba, na ga alkalancin nan da kai ka shahara ka yi suna ka samu daraja da kima a idon mutane. Ni ma ina so in na girma na zama alkali kamar ka. Sai baban nashi ya ce masa a'a ɗana kaɗan jira kaɗan tunda na kusa na yi ritaya. Ka jira ka gani har idan ka ga na yi ritaya ido na ɗayan nan na hannun dama lafiyarsa kalau. Ido na ɗin da lafiyarsa kalau to na yadda ka je ka yi alƙalanci, amma har idan wannan idon nawa ya tsiyaye to ban yadda ka shiga alƙalanci ba. Ɗan yayi baban ya gaya masa me ya faru, baban bai gaya masa ba. Dab da baban zai yi ritaya sai ya wato hatsari ya same shi, idonsa wannan ɗayan sai ya tsiyaye. Sai ya zo ya samu ɗan ya ce to kaga abin da ya faru da ido na, dama na saka maka sharaɗi har idan kafin na yi ritaya ido na ya tsiyaye to kada ka shiga alƙalanci, amma idan bai tsiyaye ba na yadda ka shiga. To yanzu tun da kaga ido na ya tsiyaye kaga maganar babu maganar shiga alƙalanci, amma tun da ka tambaye ni na gaya maka me ya faru ban gaya maka ba a baya, yanzu tun da abin da ya faru bari na gaya maka. Ya ce akwai lokacin da ina alƙalanci shekaru da na gaba ɗaya ban taɓa yin hukunci bisa son kaina ba, amma akwai wata rana da aka kawo min wani kes na abokina da wani daban wanda ban san shi ba. Lokacin da na zo zan zartar da hukuncin, abokin nawa da shi da ɗayan duka suna tsaye a kotu, sai na kiftawa abokin nawa ido, idan dan daman na kifta masa shi, na ce irin ina nuna masa cewa kar ka damu komai zai zama daidai. Kifta idan nan da na yi shi ne wannan abin ya faru da ni. To yanzu har idan kifta ido domin na yi zalunci ya kawo wannan lamari, to ina ga kai in barka ka je ka shiga ka dalmiya a cikin wannan qadiyyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma abun godiya ne tunda Allah ya riga ya kama shi da hukuncin tun a duniya. Wato wani mai hikima yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Kada ka yi zalunci ko da kuwa kana da ikon yi, domin shi a ƙarshe wato ƙarshensa nadama ne. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynullahi lam tanami. Naka kwana kana bacci shi kuma yana nan ya kwana yana maka addu'a, alhali ka sani Allah baya bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har kifta ido da zai yi domin ya wato ya bawa abokinsa gaskiya akan kes ɗin da ba shi da gaskiya, Allah ya yi masa haka, ina ga mutumin da ko kuma alƙalin da ya gudanar da rayuwarsa gaba ɗaya yana zaluntar mutane, yana handamar dukiyar mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka samu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.